ko ayar gaba daya ayoyin nan bakwai na Fatiha su ne ake tajjujuyawa ake tafassara har aka gama Qur'ani yasa aka kira ta ummul kitab sannan kuma zaka ga an kira ta suratul hamd saboda ai an bude ta dan ya ka bude ta karantamuna dan ya ka bude ta dami aka bude ta alif la alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha waja'ala adh-dhulumati wan-nur dami aka bude suratul kaf alhamdulillahi الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة. دمي أكبر سورة فاطر. الحمد لله فاطر السماوات.